na nace idan kuma ba haka ba alquran zan je sayar da wannan karan naku kuma ka san dai wannan karan ba karaman haske bane wa zuriyar ka bannin bannin waya yalla bai yar uwa mami ta take magana me kika ce mamiya wai mamiya dan na sani dai eh kure mami daga falbata ba na san ka gane ni ba nuna wanda ka zo gidan mu ka dauki karan nan ai lokacin bana nan na fita shago biyayya mamiya me yake faruwa to ye wannan karen da ka dauka shi din babban aboki na ne ina mutuka kauna sakan maka eh kuma to garin ga ka maka kwami hesa masoyina magwa musan da ke zage kina zakwa murya mai dadi kina wani masoyinki ai kin banza kai idan maka daman da karen nan nawa ba idan ba sai na heke ka ban na yadi nan kuma ka jira ka ga banda za mamiyo wannan fa ba za mu daidaita da shi ba na ga alama ya baki koi wayan nan mu samu mu sasanta na ga miki abin da ya kamata da dan ragin da za mu ku bayar ka muku dole bani nan ka fadi mai yaudar shi mene baka ji haulayi wata man ne yake gurma dan ce zaki dinga yin wata magana ta haulayi kai gaba dai ba saka waye badalla masoyi na ka gane ni ko mami wannan abin tun da ya zama da haka kawai ki kwantar da hankalinki za a yi abin da ya dace ku tana ji rubi 200,000 da ni zan ci karagowar saboda kin san yanayin tsarin kamfanin kwamahin mu mun riga da mun gama tsaye da farashi wa kowane kare da aka ji aka kwamusa to amma tun da ke ce kike magana da kanki ki biya hakan kawai babu damuwa shikenan abun kauna mami kina ji na ya rayuwar da muka yi a Punjab kuwa kin tuna da rama kirhina yanzu magana kawo kuɗaɗen na ki samu ki dan kawo mana su a sirrance na tuno tsohuwar masoyiya ta kamre a bar kauna ta na su mutum yanzu haka to ki bude ciki ki zama kuɗa to shi kenan masoyina na ajiye ki roba cikin wannan roba ta kusa da ke ki ɗauka ranki ki tafi da shi to shi kenan wayo masoyina to miki taho Junki? Junki? Kana lafiya ba? To ya kuka ga salon kafta? An ci ko da ran ba? Da kyau da kyau. Kana da kadara abu da kana aka samu. Mamiyo ta yi ba za ta taba yi man ƙarya ba. Kai to kuma wannan su da su wani ne. Mun to kana saka ko mene mana? Mun ta su zai da kake kasa fita ware musu kullun su. Su ma na bin ta suna bukatar harkar nan tamu. Aha. Rubuta sai kamar za a ba su kuma. Oh to, to yi kuma wannan dan bakin fa. Hire ne kafu wa burmara. Da za mu tafi da garin hire dauke mu. Ya jira mu gama muka tore hilin tare. 40,000 nace za a ba sa. To yi kenan ba da mu abu da sa sallame su marabar gowar. Kada wanda kuma ya dauka. Muddin ba ni nace dauka ba. To yi kenan ba da mu. Ba da mu da mu da mu da mu da mu da Bude wannan muga? Iye. Ni babban abinci ne anan fa. Rababban abinci kuma kika fara da shi. Wace magana banda kike ka kai menene anan wajen naka duba muga? Dumadu, tararin majeniya ne baka nan na bai ga ganyen lattu. Ka dalla ku kara duba kuɗaɗen suna kasa. Ya guje kokarin ku zabara nan ne lokaci da. Ba mu komai ba. Kamar ya, ka zana hannun ka suna can ciki. Ba ha mage ba za ka duba biyar da ya kamata ba. Wato wasiƙa da ka rubuta. Wasiƙa kuma? Ba a samu ko rufi ɗaya a ciki ba a fito min da wata wasiƙa. Karanta min na jito. Kai tsaye wannan saƙon na rubuta shi ne ga Habibi na abin ƙaunata na sikar. Duba da dajikan takararrahin lissafin irin naka. Na ga ya dace in rubuta wannan saƙon a gare ka. Sha-sha-sha ba a majan banza rusari da susu to wannan akwatin. Ba wai na ajiye maka kuɗi ba ne a ciki. Tare da muka a gida na zuba. Anya saƙon nan ba ka gwada dama ka karanto shi ba. To barin juya daidai. Na bayar da kyauta ta musamman da za ta zama abin barin ciki a gare ka. Kyauta kuma? To wannan wace irin kyauta ce? Gata. Menene wannan nake gani haka kamar ayaba? Ita ce mai kawo. Amma dai wannan mata ta mamaye ni fa. Na hiriya karɓar maƙudan kura ɗaya sai wahala zan karɓa. Alo mai wahala? Alo, waya kan layi. Kai daldala jina, ba waya ba ce ni ne, ba kai ne ka jawo mana ba. Sana na ce ma kare da mayata mata. Dan daga shi nan da san yanyan Maryata ta ja mana asara kuma idan mu ne muka aika ta ka ce zai ta wanda kowa ya kama gaban sa to alquran sai ka biya mu kudin wahalar da muka je muka har da gaba da zaji kin banna ka dai ka dinga wani kai Maryam mamiyo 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 to ina mamiyan take yanzu ye kai tin dilla kasuwanci ba muka ce zami ba hauka da hirme ba to ba ni ne wannan na hirye wannan kasuwanci mana ba dilla amma ko mi da tsari ai idan me sai da kare da mun dole sai dai shaka ina ma kawun ka bane baran kan ne ka kike gama saka tsaburi ya kama daga samu min hima dan yaja kuma fa idan da za a bashi nan abu ne mai sauki ya bazar da ni a bar kauna ta ke dai baki fi da ni ba ko kin ga dai aka sai aka samu kowa irin haka tana faruwa da shi
kauna kai dan fasarki ne kuma sarkin sarakuna me martaba babu yaka take ke ba mage duk ba kai da wanda ka ja mana wannan takokiyar ba sai maran mu wasan lame mu kula da mu mara muna bada abin yi ba wulakatattu bane amma kai dai ka dukan alamu dusa ta cinye maka kwakwalwarka ko da alamun da haka baya ta mana tattaunawa ne ai waye ba da shawara ma dauke su zo su wani aikin ye ka gama daidai tota kai kai da kanta ne kuma nayi hirme ba yake na biya daidai ba mutanen nan fa'idan ba kudin nan na ba su ba za su iya tona mana asiri mun gode da irin wannan kokari da kake a garin mai gida mu je mu je kai shekar so ga karbi daga dinyar jejin ne bahin da kake ka tafi da su yawa yawa gashi kan menene wannan nake gani wannan sone takarda wannan ita ce hanya mai sauki da zaka iya bi ka sauki shafin Arewa Mobis kan wayarka ba tare da koyaushe sai ka shiga kai sacin din shi ba da kun shigo anan sama za ku ga farko Arewa Mobis ya fito muku da kun danna kai tsaye zai shiga da ku idan kuka duba anan ƙasa za ku iya gani ko kuma idan kuka ja kuka ƙasa kuka yi sama za ku iya gani ga wani guri nan ya fito muku mai cewa kai adin din Arewa Mobis akan sikirin din wayarka da ka danna shi kai tsaye zai sauke maka application din ne bayan yayi maka istorin ka ga dama zaka iya ci gaba da kallo anan ta Google din kuma ka ga dama zaka iya fita ka je ka shiga ta kan application din kai tsaye da ka fita din ka tafi kan wayarka a ƙarshe inda yake sauke application za ka ga sunan Arewa Mobis ya fito maka da application din kamar haka idan kuka shigo za ku gani yanda tsarin komai yake zaka iya neman bidiyo zaka iya kallo zaka iya saukewa haka zalika in kana so ka ga lifinafinai waɗanda ba ka gani ba gaba daya zaka iya shiga inda kaga a rubuta sai all din nan kamar misali in nayi baya za ku ga wani guri nan inda aka rubuta ko kuma ka danna home duk inda ka danna zai iya shigowa da kai inda zai nuna maka inda zaka iya ci gaba ka bude wani page na gaba da ka danna next din nan zai tafi da kai page gaba in ka kara dannawa zai tafi da kai in kaga dama kuma zaka iya yin searching in baka ga bidiyon da kake nema ba infinitin suna da yawa zaka iya yin searching din bidiyon da kake so da ka rubuta sunan bidiyon kawai zai iya fito maka ba tare da sai ka danna searching din ba in bidiyo ya bude muku zaku iya full screen yanda zai zama to ya cika fuskar wayarku kamar yanda zaku gani misali in ka danna wajen full din nan ya kai ya fita daga cikin wannan rigan ne wuce shi ne aina kaga dama kuma zaka iya shiga bangaren series idan kana so ka shiga bangaren series zaka iya danna TV show da ka danna TV show kai tsaye zai tafi da kai bangaren series zaku iya ganin sababbin series din da muka dora anan sama kuma zaku iya ganin waɗanda suke complete din series ne zaka iya shiga duk wanda ka shiga zaka iya kallon daga na farko har iya inda ka tsaya da fassarar shi haka zalika in akwai abin da baka fahimta ba in kana so ka fahimci wani abu zaka iya shiga bangaren tutorial akwai guntayen bidiyo kan da muka yi ina tunani wadin da za su wuce dai guda biyar ba in ka shiga bangaren tutorial din nan zaka iya ganin waɗannan bidiyo kan yanda zaka iya soke bidiyo ko kuma wata matsala da yanda zaka iya amfani da application din ko kuma amfani da web din haka zalika zaka iya shiga bangaren news domin ka san fina-finan da muka dora na karshe